kyawawan fotuna tare da videos din Hadiza Gabon yadda ta gudanar da wato murnar birthday dinta na cika shekaru wato 36. Hadiza Gabon dai ta baiwa duniya mamaki saboda yadda aka ga ta yi shigar yara da kuma ɗabi'un yara wajen gudanar da wannan birthday dinta, kuma ta yi wata shiga wadda ta jawo cece-kuce a kafar sada zumunta. Kafin mu karanto muku cikakken wannan rahoto, mu kuma wallafa muku bidiyo tare da kyawawan hotunan da wannan jarumar ta ɗauka wajen murnar birthday dinta. Muna so idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu da ka dakata, ka danna muna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, a kuma danna muna alamar like akan wannan bidiyo. Ga dai bidiyon da hotunan mu saka muku, sai ku kalla. Mai kallon mu a daidai wannan lokaci, a jiya dai ne wato Talata, Hadiza Gabon ta gudanar da bukin cika shekarunta 30 a duniya, inda ta gayyace abokanan aikinta, ma'ana sauran jaruman Kannywood, domin taya ta murnar cika shekara 36. To sai dai abin da ya ja hankali kuma ya baiwa mutane mamaki yadda jarumar ta yi shiga, kamar yadda za mu nuna muku wato bidiyon da kuma hotuna ku kalla a ƙarshen wannan bidiyo namu. Jarumar dai ta yi wata shiga wadda ba a ma taɓa ganin ta yi kalar wannan shiga ba, wasu tuwahi ta sa matsatsi kala-kala da wata kuma riga wadda aka ce ta siyo ta ₦1.5 miliyan. Wannan ba dai sai mun ba ku labarin komai ba, za mu saka muku bidiyo kuma ku kalla, saboda Hausawa suna cewa gani ya kori ji. Mai kallon mu a daidai wannan lokaci, sai dai ga hotunan za mu saka muku ku kalla, saboda mun yi ƙoƙarin mu saka muku bidiyon amma ya ƙi saboda yana ba mu matsala, don haka a gafarce mu. Ga dai bidiyon, ga dai hotunan za mu saka muku domin ku kalla. Mun gode, a yi subscribing ɗin wannan tasha, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da bidiyon mu masu amfani.